Idan wannan ne zuwanka na farko a cikin wannan tasha mai albarka, to muna fatan za ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa da alamar like. Kamar yadda kuka sani, ba wannan ne karan farko da mutane suka saba fitowa su yi magana akan jaruman masana'antar ta Kannywood ba. Amma kafin mu gaskata wannan zance da wannan baiwar Allah duk da dai a shafin nata na TikTok tana ta ƙoƙarin bayyana ra'ayoyi iri daban-daban a manhajar ta TikTok. Ta wallafa bidiyoyi iri daban-daban kuma duk akan wannan batu na kira ga kuma jan hankalin shi wannan jarumi da yi ƙoƙarin dawo mata da kuɗaɗenta ko kuma ta zo ta bayyana sunansa a wannan kafa ta sadarwa ta TikTok. Amma kafin a ce mun gaskata batunta, mun yi wani nazari tare da tuntubar wasu daga cikin jigajigan masana'antar ta Kannywood. Shin wannan abu da wannan baiwar Allah take fitowa take faɗa shin gaskiya ne ko kuma a'a ba gaskiya ba ne? Hanya mafi sauƙi, idan har ya kasance abinda wannan jaruma ko in ce wannan baiwar Allah ta fito take magana shari ta yi masa ko kuma ƙage, to yana da kyau a ce shugabancin masana'antar ta Kannywood ya kira wannan yarinya domin bayyana musu asalin wanda ya yi wannan yunkuri. Idan kuma har ya kasance cewar ba za a iya fito da shi ba ko kuma ba za su iya tuntuɓar ta ba, za su batta ne ta ci gaba da yin irin wannan maganganu waɗanda daman al'umma suna ganin cewar da ƙanshin gaskiya a maganganun mutanen da suke fitowa suke alaƙanta 'yan wasan Hausa da sunan fasikai, suna so ya tabbata ne to za su iya barinta ta ci gaba da maganganu. Idan kuma har wannan batu da ta yi ƙazafi ne, to muna kira ga ita hukumar tace fina-finan Hausa ta jihar Kano da ta ƙirƙiri wani kwamiti wanda za a kira wannan yarinya ta zo ta tabbatar da abin da take magana a kai. Idan kuma ƙarya ce ko kuma ƙazafi ne ko kuma son zuciya ne, to a hukumance sai a ɗau mataki a kanta domin hakan ya zama izina ga masu yunƙurin fitowa su yi irin wannan al'amari. Idan kuma har ya kasance abin da take faɗa gaskiya ne, to yana da kyau a tilasta shi wannan jarumi da take magana ya ɗau kuɗaɗen ta mayar mata, sannan kuma a hukumance za ta ɗau ƙwaƙƙwaran mataki a kan shi da kuma yi hukunci a kansa. Wannan shi ne. Idan kuma har hakan bai faru ba, to ya tabbata cewar abubuwan da mutanen gari suke zargi game da 'yan fim to gaskiya ne kenan. In kuma har ba a so hakan ya zama gaskiya, to kamar yadda muka kawo wannan shawara ta a kira shi wannan jarumi ko kuma a je a nemi ita wannan jaruma da ta wannan magana ta fito ta bayyana musu asalin wanda take nufi. Idan kuma ƙarya ta yi kawai don neman followers ne da neman jama'a ya sa ta fito ta wannan maganar, to ya kamata doka ta yi aiki a kanta. Ya kamata doka ta yi aiki a kanta. Saboda wannan ba shi ne karan farko da mutane irin haka suke fitowa suke maganganu akan masana'antar Kannywood ba. Ko da yake jama'a da yawa suna maganar cewar biri fa yana nema ya kama da mutum. Saboda a wasu lokutan da dama su jaruman da kankin kan suke fitowa social media suke daɓa wa junan su wuƙa ta hanyar fito da wasu sirrika wanda suka kasance tsakaninsu abin ya faru, amma idan rigima ta haɗa sai su fito suke daɓa wa cikin su wuƙa. Kaga kenan za a yi magana akan cewar wannan batu da jaruma take ko wannan baiwar Allah ta fito take yi zai iya kasancewa gaskiya. Sannan bayan ita akwai mutane da yawa wanda suka fito suka kwatanta irin wannan abu ba tare da an ji hukumar tace fina-finan Hausa ta ce ƙala a kansu ba. Shin wannan al'amari gaskiya ne ko kuma a'a ba gaskiya ba ne, san rai ake faɗa? Idan har san rai mutane suke fitowa suke faɗa, to ya kamata hukumar tace fina-finan Hausa ta ɗau matakin da ya dace domin daƙile faruwar wannan al'amari a nan gaba. Daga ƙarshe muna kira ga hukumar tace fina-finan Hausa da ta gaggauta fitowa ta gayyaci ita wannan yarinya da take batu akan cewar an nemi keta mata haddi, sannan an karɓi kuɗinta da sunan cewar za a sa ta a fim kuma ba a sa ta. Sannan yaran shi wanda take magana akan cewar ya karɓi kuɗinta su ma ta ce sun nemi mutuncinta amma ba ta yadda ba. Don haka tana kira ga a dawo mata da kuɗaɗenta
magana ta wuce. Idan har batun da wannan yarinyar take gaskiya ne, to hukumar tace fina-finan Hausa ya kamata ta yi bincike ta gano wane ne wanda ake magana a kansa domin ɗaukan hukuncin da ya kamata a kansa. Idan kuma kawai ta fito ne tana wannan magana saboda son zuciya ko neman followers, to wannan fa ba abu ne da hukumar tace fina-finan Hausa ya kamata ta bari ba. Ya kamata ta yi bincike ta kuma ɗau hukunci wanda ya daidai ya kamata da ita wannan jaruma. Idan kuma haka bata samu ba, to fa maganar da mutane ke yi game da cewar 'yan wasan kwaikwayo mutanen banza ne to za ta tabbata. Don haka wannan shawara ce, wannan jan hankali ne ga hukumar tace fina-finan Hausa da ta gaggauta fitowa ta kira wannan yarinya ta ji abin da yake faruwa, ko kuma ta kira wannan yarinya ta ji abin da yake faruwa. Idan har ya kasance cewar wannan yarinya ƙirƙirar zance ta yi, ba gaskiya ta faɗa ba, son zuciya ta faɗa, to hukuma ta ɗau matakin da ya kamata a kanta. Idan kuma har ya kasance cewar gaskiya ta faɗa, to a yi ƙoƙarin bi mata haƙƙinta, sannan shi wannan wanda ake wannan magana a kansa hukuma ta yi ƙoƙarin ladabtar da shi. Hukuma ta yi ƙoƙarin ladabtar da shi a hukumance. Wannan shi ne a ɗan taƙaice. Muna godiya bisa bibiyar tashar Taura Top TV da kuke a koda yaushe. Muna fatan wannan shiri da muka gabatar muku kun ji daɗinsa kuma ya burge ku. Muna ga masu ra'ayi ko sharhi game da wannan labari, za ku iya rubuto mana sharhinku a ƙasan wannan bidiyo da zarar kun gama jinsa. Muna godiya bisa bibiyarmu da kuke a koda yaushe.